To masu sauraron mu barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku masu barka da wannan wata mai alfarma wato watan Ramadana. To masu sauraron mu kamar yadda kuka sani wannan channel ɗin namu an buɗe ta ne domin kawo rahotannin abubuwan da suke faruwa, musamman ma abubuwan da suka shafi ƙasanmu da maƙotan ƙasanmu. Sannan wannan channel ɗin namu ba a nan ta tsaya ba, takan ɗauko muku rahotanni daga sassan duniya daban-daban. Sannan wannan channel ɗin namu takan tunatar duniya da lahira. To masu sauraron mu har yanzu muna buƙatar, idan wannan shine ziyartar channel kuɗin ku ta farko, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka shine abu ɗaya da yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku rahotannin mu ba tare da gajiyawa ba. To masu sauraron mu bara mu je kai tsaye ga shiga cikin rahotannin namu. A cikin waɗannan kwanakin ne muka samu rahoton aiki kai tsaye wanda ake bayyana wasu jihohi na Najeriya da suke cikin haɗarin kamuwa da cutar sankarau a Najeriya. Aikin rahoto daga Abuja aka samu wannan aikon ranar 22 ga watan Maris 2024. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NAMED ta lissafo wasu jihohi a ƙasar da suke cikin haɗari kamuwa da cutar sankarau. A shafukan Twitter da sauran shafuka na sada zumunta, hukumar ta NAMED ta ce jihohi da suka fi haɗari galibi a yankin arewacin ƙasar nan da suka kunshi Sokoto da Jigawa da Yobe da Borno. Jihohin da su ma suke cikin haɗarin ɓullar cutar sun haɗa da Zamfara da Katsina da Kano da Bauchi da Gombe da Kebbi da Adamawa. Bayanan na NAMED na daidai lokacin da a baya-bayan nan hukumomi a jihar Yobe suka tabbatar da bullar cutar ta sankarau a makarantu sakandire mata 3 da kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya a ƙananan hukumomi. Cutar ta yi ajalin ɗalibai 17 'yan makaranta kwana yayin da ragowar 3 'yan firamare ne, sai kuma wasu da dama da suke jinya a asibiti sakamakon kamuwa da cutar ta sankarau. Asibitin ƙwararru na Potiskum an samu adadin mutum 214 da suka kamu da cutar, sannan 3 kuma suna cikin sashen kula da lafiya na asibitin suna karɓar magani. A bayanan na NAMED, akwai jihohin da ke da sauƙin kamuwa da cutar da suka hada da Kaduna da Filato da wani ɓangaren Adamawa da Neja da Kwara da Abuja da Nasarawa da Taraba da Benue da Kogi. Sai kuma jihohin da ba sa cikin haɗarin kamuwa da cutar ta sankarau da suke yankin kudancin Najeriya. A wannan makalar za mu duba alamomin cutar ta sankarau da kuma yadda mutum ke iya kare kansa daga ita. Sannan Farfesa Sadiq Isa, masani kan lafiyar iyali, ya shaida wa manema labarai cewa sankarau cuta ce da ke iya shafar kwakwalwa da laka. Ya kuma ce alamomin cutar ta sankarau na iya zama bai ɗaya, sannan a wasu lokutan suna iya bambanta a jikin waɗanda suka kamu da ita. A cewarsa alamomin cutar sun haɗa da zazzabi da kuma kangarewar wuya da matsanancin ciwon kai da tashin zuciya da shiga yanayin kasa tsuguno da kasa tsaye da kuma fitar hayyaci da jijjigar jiki kamar mai farfadiya da gujewar haske ko na rana ko fitila. Sannan ya bayyana illolin cutar da sankarau za ta iya yi wa lafiya. Masani ya ce akwai illoli da wannan cuta ta sankarau za ta iya yi ga lafiyar wanda ya kamu da ita. Ya lissafo illoli kamar haka: lalata kwakwalwa baki ɗaya, wanda hakan na iya jefa mutum cikin haɗarin rasa rai. Sannan ya lissafo hadda suma, shanyewar ɓarin jiki ko rashin ƙarfin
hannaye da ƙafafuwa. Rayuwa da cutar farfadiya, cutar mantuwa, dukkan su wannan ita sankarau tana iya haifar da waɗannan cututtuka. Yaɗuwar ƙwayar cuta zuwa ɓangarorin jiki, kurmancewa ko makancewa ko bebancewa duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da wannan cuta kan zama illa gare su, takan kawo su nan take. Sannan ya bayyana matakan kariya. Farfesa Sadiq Isa ya ce babbar hanyar kariya daga cutar sankarau ita ce yin rigakafi, a don haka ya buƙaci hukumomi su samar da isassun alluran a kan lokaci yadda mutane da ke buƙata za su samu. Sannan kuma a cewarsa ya kamata mutane su je su yi rigakafi domin samun kariya ba sai lokacin da aka samu barkewar cutar ba. Ya kuma yi magana kan tabbatar da tsaftar jiki, yawan wanke hannu da kuma kiyayawa wajejen yin atishawa da tari a kusa da wasu saboda galibi cutar na yaduwa ne ta iska. Masanin ya kuma tunasar a kan makarantun kwana da sansanin gudun hijira, inda ake da mutane da dama da ke zaune a wuri lokaci guda. To masu sauraron mu, ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Haka zalika muna ƙara roƙon ku, idan yau shine ziyartar ku channel ɗinmu na farko, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna fata na gari gare ku.